صاحبات بيت الحزن زهرا مظلومة مولاتي يا زهرا يا مولاتي مظلومة ما زهرا حسين يا حسين حسين يا حسين سر المصطفى سيدة النساء يوغا تتكين جني Batul Ummul Hassanai Bid'atun Nabi Sudun. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu muna muku barka da wannan lokaci. Azamallahu ujurana wa ujurakum bi musabina li shahadati sayyida az-Zahra alaiha salam. Barkanmu da kasancewa a kuma wannan tattaunawa da zamu gabatar. Tare da ni akwai Sheikh Harun. Muna muku barka da zuwa. Da yake kasantuwar muna wato kwanaki na shahadan ita sayyida az-Zahra alaiha salam. Kamar yadda muka sani ita sayyida Fatima az-Zahra alaiha salam ya ce ga annabin rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa. To ko akwai wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani wadda ta yi magana akan ita sayyida Fatima az-Zahra alaiha salam? أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dangane da wato tambayar da kuka yi cewa shin akwai wata aya da ta yi magana dangane da sayyida az-Zahra salamullahi alaiha, to amsa shine akwai aya lallai wacce ta yi bayani dangane da wace ce sayyida Zahra, ba ma aya guda ɗaya ba, akwai ayoyi waɗanda suke masu yawa. To don haka za mu ɗauki guda ɗaya ya zama daga cikin waɗannan ayoyi ɗin ya zama mun yi magana wato a takaice. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani wato إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. wannan aya daga cikin Alƙur'ani wacce aka yi wa unwani ko kuma ake kiranta da ayatul tatahir. Wannan aya ce wacce za a iya dogaro da ita, wacce malamai wato suka yi bayani cewa aya ce da ta tattara wato ahalul baitin annabi sallallahu alaihi wa alihi, wanda kuma a ciki akwai sayyida az-Zahra. Allah ta'ala yana cewa inna ma yuridu Allah, wato kadai Allah yana nufi ne li yuzhiba ankum ar-rijsa, wato ya zama cewa ya gusar da najasa ko kuma wato dukkanin wani abu na aibu ga su wato ahalul baiti, kamar yadda yace wa yutahhirakum tatahira. Allah ta'ala ya ce wato sannan ya tsarkake su tsarkakewa. To wannan aya idan wato muka koma cikin Alƙur'ani za mu samu cewa aya ce da ta zo a cikin suratul Ahzab wato aya ta 30 da 33. Mu kalli wannan aya ɗin mu gani menene abubuwan da wato za mu iya fa'idantuwa da su daga cikin wannan aya ɗin. Abu na farko wato za ka samu cewa wannan aya ɗin ta fara da inna ma yuridullahu. A cikin wannan ibara ɗin inna ma yuridullahu za ka samu cewa Allah ta'ala ya fara da ta'akidi, kuma wannan ta'akidi ɗin domin ya tabbatar da wato abin da yake nufi da kuma yake wato so ya tabbatar a cikin ita wannan aya ɗin, waɗanda za mu iya fa'idantuwa da abubuwa guda biyu. Abu na farko, Allah ta'ala yana nufin wato ya zama ya kawar da wato datti ko najasa ga barin waɗannan wato bayan nasa. A wannan guri ɗin in aka ce wato izhabur rijis, ana nufin
wato dukkanin wani abin ƙi ko kuma dukkanin wani abu wanda zai iya zama cewa mummuna ko kuma dauɗa misali ga su waɗannan ahlul baiti. Wannan kuma da kowace irin ma'ana, wato da kowane irin nau'i na wannan rijis ɗin, kowane irin halaye nasu, wannan madiya ne ko kuma ma'anawiyya. Wannan ɗaya daga cikin abin da Allah ta'ala yake so, wato yake ta'kidi wajen tabbatar da shi kenan. Sannan abu na biyu shine wato at-tathhir, tabbatar musu da tsarki, kuma tsarki wanda yake cikakke. Sannan idan muka zo kalmar innama, za ka samu cewa wannan kalmar a lugha kalma ce wacce take fa'idantar da hasar. Wato abin da ake nufi shine wannan abubuwan da muka fa'idantu da su a cikin wannan aya, wato izhabur rijis da kuma tathhir wanda yake tam, to Allah ta'ala yana nufin kassase su ne waɗannan bayi. So kenan za mu samu cewa yanzu abubuwa guda biyu Allah ta'ala yake nufin tabbatarwa, da kuma wato yake nufin, na farko yake nufin tabbatarwa, na biyu kuma yake nufin korewa wato gabarin waɗannan bayi din nasa. Don haka dangane da aya, ina tunanin kamar insha Allahu wannan aya din, musamman kasancewar wato Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha tana daga cikin waɗanda ake kira wato da ahlul bait. To akramakallahu muna godiya. Da yake bayan kun gabatar da shi wannan bayani na abin da shafi ita ayat tathhir. To tambayan da muka so mu ƙara yi gare ku shine, duba da cewa in aka yi magana akan abin da shafi rijis najasa kamar da kuka bayyana, waɗansu sukan kalle ma'anan wato ita wannan rijis ɗin wato ta janibin zahiri da kuma ma'anawi. Ma'ana misali in aka ce ita najasa ɗin, za ku ga wasu za su iya kallo kamar abin da ya shafi abin da mutum zai iya gani da irinsa, ko kuma wanda zai wajabta masa wanka ko tsarki ko abin da ya kamar haka. To yanzu a cikin wannan bayanin da kuka yi, wanne irin wato rijis ɗin da kuke so ku bayyana a cikin nan ɗin? Sannan kuma ko akwai wasu malamai da suka wato tafi suka fahimci shi wannan ayan kamar da kuka kawo ta? To bismillahir rahmanir rahim. Lallai akwai wato malamai waɗanda suka fassara wato wannan aya da wannan unwani ɗin. Daga ciki wato za mu ishara zuwa wato malami guda ɗaya. Na farko Sayyid Muhammad al-Hussein wato at-Tabatabai fi tafsirihi, wato sahibu tafsir al-Mizan kenan. A ƙarƙashin wannan aya ta ayatul tathhir yayi magana, wato yayi bayani inda ya rarraba waɗannan wato ar-rijis ɗin. Abu na farko yake cewa, bari mu karanta ibara ɗin shi. Yake cewa ar-rijis sifatun min ar-rajasa. Wai abin da yake nufi, yace ita rijis, aka ce ar-rijis ana nufin sifa ne daga cikin sifofin wato abubuwa waɗanda suke kaman na aibu ko kuma marasa kyau. Yake cewa wahiyal qadara, sai ya fassara ta ce wahiyal qadaratu allati tujibu tajannub, wato ƙazara ce, ƙazanta ce da take wajabta ya zama an nisance ta. Yake cewa wa takunu marratan zahira, wato a wani lokacin tana iya zama wannan rijis ɗin rijis ne wanda yake zahir. Kasancewar tana iya zama zahir ko ba haka ba, sai zama ta shiga cikin wancan magana wanda za a iya ganin ta ko a taba ta kenan. Hakanan wa ukhra batina, sannan a wani lokacin kuma tana iya zama wato batina, wato wannan rijis ɗin ta zama batina ne. Yake cewa wahiyar rajasatul ma'anawiyya, kenan banda ta zahira akwai kuma rajasa wacce take ma'anawiyya. To ta iya mutum ya ce menene wannan ma'anawiyya din? To wannan malamin sai ya fassara ta cewa wato ka shirk, kaman shirka. Sai yake cewa wal kufur, da kuma kafirci, wato ko shirka ko kafirci. Yace kuma wa atharul amal sayyi, ko kuma wato athar wanda suke na ayyuka waɗanda suke mummuna. Kenan a nan wajen malamin ya fassara rijis
da ko dai ta zama ma'anawiyya ko dai ta zama me wato zahira kuma wanda aka sani, wacce take kuma ma'anawiyya wacce ita ce idan aka kalle ta kai tsaye za a ce me take fa'idantar da isma, saboda wanda Allah ta'ala ya yi alƙawarin nesanta su da zai zama sun yi wato kafirci ko shirka ko dukkan wani abu ko wani aiki da zai zama cewa wannan aiki din zai kai zuwa ga wato bacin aƙida ko wani abu makamancin wannan ko kuma wato abin da ya shafi aiki. Wanda kuma wannan rijis din wanda yake ya fassara ta da ma'anawiyya ita ma dogaro da faɗin Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Wannan za ka ga cewa Allah ta'ala yana maganan cewa ya sanya rijis ga waɗanda suka yi wato ba sa yin imani, wanda kuma wannan mun san cewa ba rijis bane wanda yake zahiri wanda ake iya taba, wannan ya ta'allaku ne da wato abin da ya shafi aqida. Sannan idan muka dawo cikin wato ruwayoyi anan ma za mu samu cewa wato akwai ruwayoyi sunna da shi'a waɗannan ruwayoyi din suna tabbatar da wato cewa sayyida salamullahi alaiha da wancan aya da muka bayyana cewa wato ita ma'asumiya ce. Banda wancan aya din ƙari akan wannan wato da wannan riwaya din da Annabi sallallahu alaihi yake cewa Fatimatu bid'atun minni. Wato Fatima bangaren jikina ne. Wanda wato wasu malamai suka cewa bidilalatul iltizamiyya za a iya tabbatar da ismar sayyida Zahra da wannan wato ruwaya, domin Annabi sallallahu alaihi babu sabani cewa shi menene, cewa shi ma'asumi ne. Sannan abu na biyu ruwayar da Annabi sallallahu alaihi yake cewa inna Allaha yaghdabu li ghadabiha wa yarda li ridaha. Wai Allah subhanahu ta'ala yana fushi da fushin saida salamullahi alaiha, sannan yana yarda da yardanta, wanda wannan ma abu ne da ke nuna cewa wato saida salamullahi alaiha ma'asumiya ce, domin babu yadda za a yi ya zama cewa Allah ta'ala ya yarda da yardan wani face sai wannan ya zama ma'asumi. Domin in bai zama ma'asumi ba, mulazim din shi shine cewa zai iya yin fushi cikin kuskure sai ya zama Allah ma ya yi fushi bisa kuskure, wanda kuma wannan abu ne mustahil ba zai yi ba. Ko kuma ya yarda bisa kuskure sai ya zama Allah ya yarda da wannan yardan nashi wanda yake kuma bisa kuskure, wanda shi ma wannan abu ne wanda yake wato mustahil ba zai yi ba. To don haka da wannan bayanin da ya gabata, wannan yana nuna cewa sayyida wato az-Zahra salamullahi alaiha ma'asumiya ce, kuma natijan wannan shine cewa maganarta ko aikinta ya zama hujja. Don haka duk wanda ya zama cewa ya saba mata, wato ya yi wani abu wanda ya saba, ta ja gefe nan wani ya ja ya koma gefe yana fuskantar ta, to zai zama cewa waye akan gaskiya, zai zama cewa ita ce akan gaskiya. To don haka fitowarta ta nemi haƙƙinta, ta ce yanzu a ba ta haƙƙinta, zai zama cewa ta fito ne akan gaskiya, ta fito ne akan daidai, domin ya gabata cewa ita ma'asumiya ce, kuma duka abin da za ta yi zai zama hujja. Kaga wannan mutane za su iya yin hukunci akan wannan. Yanzu ya dai gabata annabi in ta fushi, annabi ya yi fushi, kuma in annabi ya fushi Allah ya yi fushi, ko ba haka ba. Don haka yanzu za mu bar wa masu kallo su yi bayani, ko kuma mu ce su fitar da natija. Yanzu shin fitowanta neman haƙƙinta akan daidai ko ba akan daidai ba, za mu bar wa masu kallo su yi wannan hukunci insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.